zuciyata har sai da zan yi har ke fahimta tun farkon haɗuwar mulke soyayya da kamar ke nauyin baki shi yana da zo wannan sabon mato kullum ba mu suke hawaye ai da cewa safarin kirki la ilaha illallah alƙawari ne cuta gari kin gani ke ce kadai kawai magani tallafa kiyo na mai ki ba ni san ki in shigo gari ban jin daɗin labari in ba na ki ba ba tsari sai ko a cikin taurari ki daban yarda ki da ke yin mori ki aminta da ni ba sharri na zo da daban alkairi san kiki ban ina ta san batu har an na zautu ba na iya karatu yanzu abu gani alƙawari ne daga yau zo mai sanyi